babu, a ba su wajen da za su kwana babu, a ba su abinci babu, duk inda suka je aka hana su. To suna cikin tafiya kuma a cikin alƙaryan sai suka ga wata katanga ta karye za ta faɗi. Khidir sai ya ce ma annabi Musa mu gyara wannan katanga. Annabi Musa sai ya ce to aka gyara katanga, aka yi komai, aka tsaye da ita ta tsaya car za su tafi. Annabi Musa ya ce Allah gafarta malam, ya kamata fa a biya mu, mutanen garin nan kaga fa irin halin su. Sai ya ce to tafiya da kai ta kare daga nan, dama hikima ce ta ubangiji a sanar da shi waɗansu abubuwa don mu ma karatun ya iso wajen mu. Sai ya ce to bari na yi maka bayanin sirrin duk abin da ka gani ka gagara hakura, duka biyun ya mishi bayani. Da ya zo wannan na uku na gyara katanga sai ya ce mishi wa ammal jidaru, wannan katangan da za ta faɗi muka gyara, fakana ligulamaini yatimaini fil madinati, na waɗansu yara ne guda biyu marayu a cikin garin nan. Jama'a kuna ji? Ammal jidaru, wannan katangan da muka gyara, fakana ligulamaini yatimaini fil madinati, katangar gidan waɗansu marayu ne guda biyu a cikin garin. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasan katangar akwai dukiyar yaran da ubansu ya bisne musu. Bayi da kowa banda waɗannan yara guda biyu, kuma 'yan ƙanana ne ba su wuce shekara 8 ko shekara 7 ko shekara 10 ba. Ga dukiyarsa a hannunsa, ya yi tunanin in ya ɗauki dukiyar nan ya danƙa ma wani, kar yaran nan lokacin da za su girma ya zama an haƙince su. Sai ya karce ƙasan katangar gidan ya tona rami, sai ya tura kuɗin, sai ya bisne, sai ya roƙi Allah, ya ce Allah lokacin da yarana suka ƙosa don jiki a lokacin ya yi nauyi, ya ce Allah idan ka karɓi rayuwata, wannan dukiya da na bisne yaran nan, Allah lokacin da suka ƙosa suka mallaki hankalinsu, Allah kai ka sanya ya za a ka sanar da su su kwashe dukiyarsu. Sai ya kwanta sai ya mutu. Wannan dukiyar tana ƙasan katangar. To yau da gobe katanga ta sha ruwa ta kwana biyu sai ta karye za ta faɗi. To idan katanga ta faɗi wannan kuɗin zai fito fili, saboda haka jama'a za su zo su warwashe wa marayun nan kuɗi. Allah sai ya turo annabi Musa da annabi Khidir ya ce su gyara katangar yaran. Ba fa malamai aka ce su gyara ba, ba ustazai aka ce su gyara ba, ba mutanen anguwa Allah ya ce su gyara katangar ba, annabawa ya turo ya ce su gyara ma yaran gida. Jama'a kun fahimta? Wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha, baban su salihi ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, abinda ubangijinka ke nufi shine sai yaran nan sun girma, sun kosa, sun mallaki hankalinsu, wa yastakrija kanzahuma, su zo su kwashe kudinsu su yi amfani da shi, rahmatan min rabbika, wannan jin kai ne daga ubangijinka. Kamar wani ne ya tambayi Allah, yace to Allah yaran nan me suka maka? Na farko dai marayu ne, ba su balaga ba balle a ce sun yi aikin da suka samu karbuwa a wajenka, ba su balaga ba balle a ce alƙalami ya fara aiki a kansu har suka yi aikin da suka samu kusanci. Allah yaran nan me suka yi aka musu wannan hidiman? Ba a ce mutanen gari su musu aiki ba, ba a ce ustazai ko malamai su musu aiki ba, aka turo annabawa su gyara musu katangar gidansu. Allah a Qur'ani yace wa kana abuhuma saliha, Allah ce baban su mutumin kirki. Jama'a mun ji? In kana so ka gina familinka da zurriyarka ka zama na kwarai, abinda kake yi in alkhairi ne don Allah da neman yardan Allah ake, jikokinka da tattaba kunnanka ma sai ya shafe su alkhairi. Amma don ka gina gidajen da tun kana raye ma ɗanka kan saɗaɗo da budurwa ya shiga ya zina da ita, balle ka mutu. Haka ne ko ba haka ba? Gida ne za ka ware mai 'ya'yan ka ce su zauna a nan ko su zauna a nan, kana raye baka mutu ba, ɗanka zai ɗauki motar ka je ya ɗauki yarinya ya je ya zina da ita, in ka mutu aka ce motar nashi ne ba ka ƙara wa Borno dawaki ba? Idan kana so ka gina familinka su zama masu alkhairi, ka tsaya ka yi addini, ka yi musu wasiya da addini, kai ka riƙe gaskiya da amana. Duk wannan cin hanci da ka gani da sace-sacen dukiyar jama'a da ake, wannan kuɗi mai dauɗan da ake tsirka ma yaran ne da su ka sama aya a hannunka. Ba shi ne wa guziya bil haram ba? Yaro ka gina ɗanka da haramu, kuɗin makaranta haramu, irfan makaranta haramu, abinda za a kai shi makaranta haramu, kuma ka ce ya zo maka biyayya?
ai ƙarya ne wallahi. Bin Allah, bin dokokin Allah wallahi shi ke sa a zauna lafiya. Duk lokacin da al'umma kuma ta ɗauka wannan ba shi bane mafita, to wadda za ta gwada banda wahala babu abin da zai sata a ciki. Jama'a muna fahimta? Nana Hajara ya ce tun da Allah ne yayi umarni ka kawo mu nan, ta ce Allah ba zai tozarta mu ba. Annabi Ibrahim sai ya kama hanya, sai da yayi nisa ya bace ga ganin Nana Hajara yadda ba ta hangen shi, sai ya juya sai ya kalli harami sai ya yi wannan addu'a. Rabbana yace ya ubangiji inni askantu min dhurriyyati biwadin, min innan tab'idiyya ce. Allah na zaunar da wani sashin zurriyana a wannan wadi ghaira dhi zar'in, wadda bayi nomuwa Allah. Rabba inda baitikal muharram, domin annabi Ibrahim a lokacin yana sha, na Nasaratu tana can sha, familinsa da sauran suna sha, ita kuma aka ce a ɗauko ta da annabi Ismail a kawo ta nan haram. Inda baitikal muharram, a jikin ɗakinka mai alfarma, rabbana liyuqimu salata, Allah na kawo su wannan wajen ne don su tsaida sallah, su tsaida addini. Faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka sanya zukatan mutane ya dinga ɗoki da shauƙi da marmari zuwa gare su. Addu'a ta karɓi ko? Faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah inda na ajiye wannan zurriyan nawa Allah ka sanya a zukatan waɗansu bayinka ya zama suna da ɗauki da karsashi na su dinga zuwa inda wannan zurriya nawa suke. Harami kenan. Warzuquhum minas samarat, Allah ka azurta su da daɗaɗen ƴaƴan itatuwa, Allah ka azurta su da wadataccen abinci. Kun ji ayya koka yace Allah wajen bayi nomuwa Allah bayi nomuwa, to kuma da su yi rayuwa abun warzuquhum minas samarat, Allah ka azurta su da dangin ƴaƴan itatuwa daban-daban. Wanda ya je kan ayya gani wani abun ma in ka ci sai in ka sake koma kafin ka sake ci. La'allahum yashkurun, Allah ce don su yi godiya ma Allah, Allah ka wadata su wadata. Nana Hajara tana zaune a wannan wani ta shayar da ɗanta, ga dabino ga ruwa, tafiya ta yi tafiya